Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci 'yan uwa musulmi. Ni ne Walid daga Duniya da Lahira TV. A yau za mu tattauna akan hanyar samun albarka a rayuwa. Wannan wa'azi yana da matuƙar muhimmanci domin rayuwarmu ta yau da kullum. Albarka tana nufin ɗorewar alheri, ƙaruwa cikin ladabi, samun nutsuwar zuciya da zaman lafiya. Ba kuɗi kaɗai ke nuna albarka ba, tana iya kasancewa lafiya, iyali nagari, ilimi, nutsuwar zuciya da kusanci da Allah. Hanyoyin samun albarka: yin taƙawa ga Allah. Allah ya ce a cikin suratul A'raf aya ta 96, da a ce mutanen ƙauyuka sun yi imani suka yi taƙawa, da mun buɗe musu albarkar sama da ƙasa. Taƙawa tana nufin kiyaye dokokin Allah, nisantar haram da aikata alheri. Idan muka yi taƙawa, Allah zai buɗe mana ƙofofin arziki da albarka. Yin istighfari da tuba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Nuh aya ta 10 zuwa aya ta 12, ku nemi gafarar Ubangijinku, lallai shi mai gafara ne, zai saukar muku da ruwan sama mai yawa, ya ƙara muku dukiya da 'ya'ya, kuma ya sanya muku lambuna da madatsun ruwa. Wanda yake yawan yin istighfari da tuba, Allah yana tsarkake masa zuciya, yana kawo masa sauƙi da albarka a rayuwa. Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sadaka ba ta rage dukiya, sai dai tana ƙara albarka. Hadisi ne daga Muslim. Sadaka tana tsarkake dukiya, tana kawo alheri, tana kuma sa Allah ya ƙara maka ni'imarsa. Ko ka ba da ƙaramin abu, Allah yana ninka masa lada. Girmama iyaye da kula da dangantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda yake son a tsawaita masa rayuwa kuma a ƙara masa arziki, to ya kyautata dangantakarsa da iyayensa. Hadisi ne daga Bukhari da Muslim. Girmama iyaye, yin musu biyayya da kula da zumunci suna ɗaukar albarka mai yawa a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'ar neman albarka. Allahumma barik lana fi rizqina waghfir lana zunubana. Ya Allah, ka sanya albarka cikin arzikinmu, ka gafarta mana zunubanmu. Yin addu'a yana daga matsalolinmu, yana kawo albarka, yana kuma buɗe ƙofofin rahamar Allah. Albarka tana kawo abubuwa masu muhimmanci a rayuwar, kamar sauƙi cikin dukkan lamura, zaman lafiya a gida, lafiya mai ɗorewa, yawaitar arziki cikin halal, tsare mutum daga bala'i da fitina. Ya ku 'yan uwa musulmi, albarka tana daga Allah ne kawai. Idan muka yi taƙawa, muka yawaita istighfari, muka kasance masu kyauta, muka girmama iyaye, kuma muka yi addu'a, Allah zai ba mu albarka a rayuwa da lahira. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Suratul Talaq aya ta 30, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Idan ka ji wannan wa'azin ya amfane ka, kada ka manta ka yi like, ka yi subscribe zuwa Duniya da Lahira TV, sannan ka raba bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.